samu sifa na sunan manzan Allah ya rubuta a jikin takarda, sai ya naɗe shi, sai ya sami wani sanda da yake ajiye a ɗakin, sai ya zira a ciki. Mutanensa suka dinga ta'ajibi da mamakin irin ajaibin da yake zuwa da shi. Kawai in bukata ta dame shi ko ta mutane, kawai sai ya daga ce Allah ga sandan nan, dan abin da yake cikin sandan nan ka biya bukata, kawai sai Allah ya biya. Sai mutane suka dinga mamaki, to wai me ya faru yanzu a dinga daga hannu ana Allah ga sanda ga sanda. Wannan abin yana yin wafati suka bude, kawai sai suka ga ashe sifar annabi Muhammadu ne a ciki. Sifar annabi ake daga a ce Allah dan sifar annabi kai Allah yi. To wannan fa ba har wannan zamanin akwai shi. Ce wata rana ɗaya daga cikin bayan Allah, an ce Malik bin Dinarin ne, mutanen lokacinsa aka yi fari, aka dinga roƙon ruwa, Allah bai ba da ruwa ba. Kwatsam sai mutane sai da daddare yana masallaci a zaune, kawai sai wani mutumi, Malik bin Dinarin yana zaune cikin dare, kawai ga wani mutumi ya shigo, na fila raka'a biyu idare ya daga hannu ce Allah ga mutane nan suna ta roƙon ka ruwa, ba a samu ruwa ba, Allah kai musu ruwan da za su rayu mana da shi. Kawai ya shafa ya juya, yana fita kawai sai aka tsuge da ruwa. Malik bin Dinarin ya cika da mamaki, ga can zuga an tara ana addu'a ba a yi ruwa ba, ga wani ya ce Allah kai musu mana, kuma Allah ya yi. Wannan abin ya bashi mamaki, kawai sai ya fito ya dinga binsa a baya a hankula har sai da ya ga gidan da ya shiga. Yana ganin gidan da ya shiga, to a nan gurin sai da gari ya waye, sai ya zo sai nemo, ice ya zo yana neman mai gidan, yana fitowa sai ga ashe mai gidan mai sai da bayi ne, bayi yake siyarwa. Sai ce do Allah ya zo ya sai bawa ne, yana so a fito mar da su. To shine aka dinga fito da su, yana ta kallo iga wancan mutumin, sai dai ga mutumin sai ga dattijo ne ba, sai ce wannan nake so in siya. Ice to ga masu ƙarfi ga masu lafiya ka rasa wanda zaka nema, sai wannan dattijan. Ice shi da shi yake so a bashi. Da ya siya suka taho gida, shi da kansa ya ce masa malam ne mamaki, ni ba wani aiki zan iya na kirki ba, ga masu ƙarfi ka ɗauko ni dattijo. Sai ya ce ka san me yasa na siyo ka? Ya ce a'a. To jiya a masallaci na ji ka ce Allah ya ruwa Allah ya yi, so nake ka ga me yasa, me alaƙarka da Allah da har zaka ce Allah ya ruwa Allah ya yi. Yana jiya ice masa yanzu ka ji ni? Ice to ban zaci da wani mutum a masallaci ba. Ice to ni ina masallacin a gefe ina jin ka.